hannun shagon alabo. Shagon alabo ne muna iya cewa a dogo na karkarna, dogo na karkarna, dogo na karkarna. Ya sa la ilaha illallah ya yi wa shagon alabo mugun kisa, mugun kisa, mugun kisa cikin lokaci kalilan. La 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 la, dogo na karkarna ya abu waya a wannan fili. Kai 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 kai. Kai wannan abu ya baci. Kisan bai wuya ba. Kamar saurayi ya bari budurwa. Nan da nan zance ya kare. Kai wannan dabba ya ba da mamaki. Shi ne mai bakin wando. Dogo da karkarda mai farin wando. Dogo da karkarda ya iba ya yaba ba hakan mai mutunci. La ilaha illallah. Wannan dabbe dogo da karkarda ya sa shi a gaba. La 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 la. A daira ta 85 ba hakan mai mutunci. Ya kasa tsayawa da kamar alƙalin wasa. Ya dace a ja ruwa a da saboda. Kai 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 da kuke gani. Gashi na an da dan ban tsakanin bagon Sani mai mutunci da shi da dogo na karkarna. Dogo na karkarna. Ayya bagon Sani mai mutunci ya kai hari amma bai samu ba. Dogo na karkarna ya da seta ya matsa shi cikin uhu. Ya laushe shi kan igiya ya kwadi cikin igiya cikin buhu. A kuma ya dago shi da kansa. Ba mu san me yake faruwa ba mu san me alƙalin wasa zai ce a wannan wasa ba. Alƙalin wasan ya ba da kisa ga dogo na karkarna. Tuni ya buɗe hannu ya ce wasa ya ƙare dogo na karkarna shi ne wanda ya samu nasara. Amma da alamu shi technical director na wannan wasa na nan jihar Kano Muhammad Bashir Dan Liji ya ce akwai gyara. A yana gaita wannan dambe cewar ya zo ya rama masa ya kira shagon alabo ya zo ya karɓi wannan dambe. Shagon alabo ya cire riga ga can muna jiran zuwan shagon alabo. Tsakanin shagon kosilaye, shagon kosilaye shi ne mai bulun wando daga ɓangaren kudu shi kuma junior ramadan shi ne daga ɓangaren jamus shi ne baki mai ƙarfi shi ma daga jeren wando baki da latsin fari. Wannan dambe muna iya cewa yana ɗaya daga cikin manyan dambe a wannan rana. Gashi nan shagon kosilaye, shagon kosilaye. Junior Ramadan, Junior Ramadan, nutsuwa saboda bai san damban ba. Shagon kosilaye, nutsuwa shi ma bai taɓa damban da yaron ba. Junior Ramadan naushi wajen kunne. Naushin banza gurin Junior Ramadan. Shagon kosilaye. Naushin banza shi ma ya naushi iska. Bugun dambe naushin juna. Bugun naushi a juna shagon kosi naushi. Junior Ramadan naushi. Shagon kosi laye. Na iya cewa yadi. Shagon kosilaye. Naushi wajen buhu. Ana jidali. Shagon kosilaye bugun naushi. Shi ma yaron na bugun naushi. Junior Ramadan bugun naushi. Ayya! Wannan yaro baya tsoro. Shagon kosi baya tsoro. Naushi iska.
karta san kar kowa ya gidi doran kowa ah sawan ko sin yaran yana naushi yaran yana mugun naushi sawan ko sin ya luga da gudu kamar sai fadi ana mugun dambe tsakanin sawan ko sin ya da wannan yaro alƙalin wasa ya ce aje a sharuwa a dawo wannan shine junior ramadan yaran da aka siya jiya kenan kamar yadda kuke gani a shirin masu kallon mu an dawo wannan dambe turmi na biyu kenan tsakanin shagon ko siraye da shida junior ramadan an yi bugun dambe ga shi nan an dawo turmi na biyu a wurin takawa kacina taka damba ta ga zaban nan sawan ko silaye la ilaha illallah muhammadur rasulullah ya nutsu ka da wannan makalin junior ramadan ya nutsu tasira ta ko silaye ana ba shi malami waya ya take ana tsalle ko ana tsalle a cikin su gaban shi ba ya sura tsalle ne neman sa'a sawan ko silaye na neman sa'a shi ba wannan yaro na neman sa'a ah shagon ko silaye ya dafa ayya shagon ko silaye yaran ya naushi shagon ko si shi ma shagon ko si ya naushe shi wannan dambe ayya ana mugun dambe ana mugun dambe duba yanda yaran yake duba yanda yake bugun shagon ko silaye kaya ya yaran ya yi wa shagon ko silaye bugu kisa ma a ƙarshe ya naushe shi ya tukuyi ƙasa a wata ira ta 75 ta filin wasan gargajiya filin dambe gargajiya da ke ado ba da su a sabon gari kai kai masu kallon mu wannan yaro yana neman yabuwa ya yabuwa yi yan dambe kirijiya ya kori yan dambe ɓangaren kurma da sumbar gari kai wannan yaro ya fara zama matsala a wannan wasa yaron ya fara zama matsala a cikin wannan wasa ah yaron ya zama matsala a wannan wasa ya zama matsala a wannan wasa wannan yaro hey.